Hi guys, a bidiyon mu na zo muku da wani hanya wanda za ka yi self click, wato ma'ana yadda za kana danna talla kai da kanka a cikin website ɗinka kana samun kuɗi. Wannan wata hanya ne wanda na samu muku, wanda kai da kanka za ka shiga website ɗinka ka danna talle, da kana danna tallan da kanka, amma da dalilin kai festin da kana danna dalilin da kanka kana samun kuɗi. So wannan zai yi matukar taimaka ga wayanda ba sa samun viewers a cikin website ɗinsu, ko kuma wanda suke so su fara harka ba su da website ko kuma ba su da mutane dai kawai. So wannan zai baka dama ka je ka danna tallan kai da kanka kuma ka samu kuɗi a ciki. So amma kafin mu fara bidiyon, kar ku manta da follow, like and share. So kawai da farko za ka shigo cikin browser na wayanka, sai kai searching wisontech.com.ng gashi na sa, ko za ka yi searching din sai ka shige shi. Idan ka shiga ka zo ƙasa, so za ka yi ƙasa, ko kuma ma kawai in baka da wannan na Adsterra din, kawai za ka duba ƙasa wannan bidiyon zan ajiye muku link. So kawai duk wanda ka gani a ciki posting about Adsterra a cikin website din, kawai za ka shiga cikinsa. So ga wannan, idan ka shiga cikinsa kawai za ka yi ƙasa, za ka zo nan inda aka danna click here to apply din nan, kawai za ka danna cikinsa dai kai ka yi creating na account na Adsterra idan baka da shi. So idan kuma kana da account ko kuma kana da website already, kawai akwai talla a ciki, so kawai abin da za ka yi da farko, za ka zo nan inda aka danna dot guda uku na saman nan. Idan ka danna shi sai ka zo nan wajen new incognito tab din nan, za ka shige shi kamar haka. So idan ka shiga haka, so sai kai searching na wannan website din kansu. Ni ga wannan wisontech.com.ng. so idan kai searching ɗinsa kamar haka, so kawai bar na shiga ko kuma wanne daga cikin posting ɗina. So idan ka shiga, so wani waje su harbo talle. So for example ma ga wannan na ƙasar na wannan banners ɗin, kawai za ka zo ka taɓa kansa haka, kun gani ya buɗe. Amma gaskiya kar ka taɓa ya wuce so uku, kar ka taɓa shi da yawa, saboda kar su rufe account ɗinka na can na Adsterra ɗin su gano ka ha'ince su. So za ka taɓa shi ba zai wuce so uku ba. So kuma wannan gashi sun yi haka, so kar dai ka taɓa shi ya wuce so uku gaskiya. So for example to yanzu mun taɓa so uku misali, kawai kan to yanzu sai ka bar shi nan da wani lokaci kuma ka sake dawowa ka sake yin kalan hakan shi ma haka aka so da ga wannan ɗinka ya tafi, kana samun kuɗi ba tare da wani ya danna maka ba. Wannan wani tricks ne. So idan wannan bidiyon ya burge ku, kun ji daɗin sa, kar ku manta ku danna mana alamar like, ku yi sharing na wannan bidiyon domin yan uwa da yawa su ma su amfana. Kar ku manta da subscribe. Mun gode.